Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo na mai albarka. Kamar yadda ka gani a title na wannan bidiyo zan nuna ma yadda za ka samu kuɗi a wayanka. Saboda haka zan ajiye ma link a description in ka tashi ka shiga domin kai ma ka je ka samu ka yi rijista ka amsa kulle kuma ka yi mun gode. To domin gudun matsala bari mu fara rijista tare da ku kamar yadda kake gani ka bi mu daga farin bidiyo har ƙarshe. To ka gani yanzu ne na shiga na ka ga yadda za nuna ma in ka shiga fuskar website. To nan gun ka sa sunanka, ka sa username, ka sa email, ka sa password, ka maimaita password. Sai kai clicking na wannan gun. Sai ka je ka taɓa wannan I am a not a robot ɗin nan. To zai kai ka gani yanzu na ya haɗa kwakwa. Ka gani? Kamar yadda kake gani zan haɗa musu kwakwa. Na gama, bayan ka gama sai ka zo ka taɓa verify. Gashi nan a ƙasa. Bari mu nuna maka. In yayi za ka ga nuna ma kore alama na good yayi. Ka ga wannan gu? Sai ka je ka taɓa verify. Ka ga nawa yanzu yayi? Sai ka je ka taɓa sign in ɗin nan. Ka ga ka taɓa sign in, sign up. Kana taɓa shi zai shigar da kai cikin application ɗin, website ɗin a nuna maka ta yayi rijista successful. Sai ka je ka email ɗinka da ka saka sai ka yi activation. Domin ka gani yanzu na successful zan tafi cikin wayana domin in je in yi activation ɗin nan su tabbatar da na yi registration yayi successful. To ka ga ka taɓa activate bayan ka shiga Gmail naka. Kana taɓa zai nuna maka zaɓi browser ka. To kun gani na zaɓi Chrome yanzu. To kun gani yanzu bayan na gama kun ga shigo da cikin website ɗin. Bari mu koma muku domin gudun matsala kuma wannan gun da kuka ga na shigo ɗin dole suke baka so be. Ka ga to ko me kake so ka je ka yi za ka iya yi su ita baka. To ka gani kamar yadda kake kallo gashi shi nan fuskar ma zai nuna ma ka taɓa ka ko fashion ko ma me kake so domin ka sama points da yawa points ake so su haɗa. Kuma za ka je ka taɓa dashboard ɗin nan ka je ka ɗauka link ɗin da suka baka ka je ka yi inviting referral. To ka gani za ka shiga nan kai ta tattaɓawa ko wannan gun kai ta taɓawa haka je ƙarshe domin akwai abin da za su baka. Saboda haka yi gaggawa ka yi rijistar nan mun gode kuma kar ka manta yin farin shigon ka ne ba ka mana subscribe ba ka mana. Muna godiya sosai sosai. Sai anjima Allah da za mu ƙara muku wani bidiyo akan yadda za ka samu kuɗi.